kafiri amma ba za su yabo mun muni ba, za su iya baiwa kafiri handali idan ya rashin mutunci amma ba za su taɓa baiwa mun muni handali ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu, akwai wani marubuci a cikin jarida da yawan kuma su karanta jarida ta Turanci suna ganin sunansa Sunu Sulami da Sunu Sulami. Duk wanda zai ƙididdige rubuce-rubucen da ya yi daga shekara huɗu zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara biyar ko biyar da rabi ko shekara shida, babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai ƙirgu ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi ƙoƙari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncinsu, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi. Amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatinta ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi ɗaya cikin ɗari ba na arzikin Najeriya. Idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka sata, ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta ba da lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OTC suka yi fata-fata ga mutanen mu, suka yi kisan kai, suka yi ta'addanci, ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OTC cewa ba daidai suka yi ba. A yanzu a jarida ta jiyan nan, jaridar jiya, yana cewa hauka ma 'yan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba, wannan wani tarko ne Obasanjo ya tsana musu kawai su musulmai. Ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa, ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba, ba na tasu musulci ba. Wannan fa su ne irin mutanen da suke cikinmu, su ne waɗanda za a ce wa intellectual, wannan wasu ne mufakkiru, su ne masu muhanga. Shi ne ke kula da kansa cewa wai shi ai abin nan da ya a social critic ne shi, wato annaqidul ijtimai, dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki a kai. Wannan fa su ne marubutanmu. Ga siffa ta munafunci ta gaskata a kansu, shawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi, Ubangiji ta'ala san abin da ke cikin zukata. Amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata a kansu. Saboda haka irin waɗannan dole ne a fito a magana a kai irin waɗannan mutane a kan mimbarin juma'a, jama'a su san su da sharrinsu. Saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen Turanci, wallahi abin da suke yi inda da Hausa suke yi ire-iren waɗannan ba su shigo kana su fita lafiya ba. Babu yanda za a yi su shigo su fita lafiya, amma saboda da harshen Turanci suke yi ba wanda ya san me suke ciki ba. Kullum aikinsu ya za su soki musulmi, wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi irin taron nan da aka yi a Kaduna na ƙoƙarin samo wa musulmi ƴancinsu, wai wani ɗan kafiri amma ba za su yabo mun muni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mumuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofi